akan haramta bacci. Mutane su da yawa sun tashi bisa ga al'ada, dogaro da hadisai da ba su inganta ba, cewa bacci bayan sallar la'asar ko bayan sallar alfijir asuba haramun ne. Wannan bai tabbata ba hadisi ɗaya da ya inganta. Har ma akwai wanda ke cewa in kai bacci bayan la'asar, wai in ka tashi ka rasa hankalinka karka zagi kowa sai kanka. Ya ce wannan hadisi kwata-kwata bai inganta ba. Akwai fatawa ta lajnatu da'ima lil buhuthil ilmiya a cikin mujalladi na 28 namba na 148 sun amsa tambaya din cewa bacci ya halatta a lokacin da kaji kake bukata. Babu nassin da ya hana ka yin bacci matukar kana bukatan ka yi shi, ko bayan la'asar ne ko bayan asuba ne. Wannan ba haramun bane.